Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirinmu mai albarka na gyaran rayuwa cikin kwana 30, wanda tsangayar Radiant Umma Forecast ta ɗauki nauyin kawowa. ‘Yan uwa masu albarka, taken wannan darasi namu na yau shine yadda ake samun khushu'i a sallah, ko kuma sirrin jin daɗin ibada. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mutane da yawa suna sallah amma zuciya tana wani wurin daban. A yau za mu san yadda ake samun khushu'i a sallah. Wai shin ma menene khushu'i? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lalle muminai sun rabauta, su ne waɗanda suke masu khushu'i a sallarsu. Babban darasi a nan shine ka fahimci wanda kake tsayawa a gabansa, ya ɗan uwa mai albarka, ya ‘yar uwa mai albarka. A gaban wa kake a tsaye? Kana tsaye ne a gaban sarkin sarakuna, Allah maɗaukaki, Allahu buwaye gagar misali. Idan ka tuna wannan a zuciya, to zuciyarka za ta ƙara samun nutsuwa. Allahu Akbar. Wannan shine khushu'i. Ka fahimci abin da kake karantawa a lokacin sallah, ko da a ce ba ka san larabci, ba ka san mai ma'ana alƙur'anin ba, amma kai ƙoƙarin kamar kana kallon ubangiji, tana kana magana kai tsaye kai da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka fahimci ma'anar kalmomi, to zuciya za ta nuna maka cewa ga abin da kake, ga kuma a gaban wanda kake. In ka ƙoƙarin samun ma'anar wannan ayar, kamar da na faɗa, ko da a ce baka san fassara ba. Na'am, ka kawar da abubuwa da ke shagaltar da kai. Misali, ka kashe wayarka, ka samu waje mai nutsuwa inda ko tunani ba zai kusanto ka ba. Ka kawar da kowane tunani kafin ka fara sallah. Kawai kai tunanin za ka je gaban babban sarki. Yanzu kamar kai ne za ka je wajen shugaban ƙasa. Wace irin nutsuwa za ka ƙara samu? Wani irin shiga za ka yi? In aka kira ka, za ka ɗaga a waya? To silence ma wasu za su sa a wayarsu in za su je gaban sarkansu ko kuma gaban wani mai gidansu. Amma wani ana sallah, subhanallah, za ka ga tunaninsa yana kan waya. Ana idda sallah zai fara daddana waya, yana lissafi. Subhanallah. Wannan kuskure ne ma masu albarka, ya kamata mu gyara. Sannan yan uwa masu albarka, kada mu yi sallah da sauri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya hana sallah kamar tsuntsu yana duka. Shine malam Bahaushe ya ce caccaken kuciya. Mutum yana sallah, wani ya ce Allahu Akbar, wani ba ma yin wato zikirat da ake a cikin sujuda ko ruku'i, sai daga mutum kawai yana kabbarawa, zai sauri ya dago. Bahaushe ya ce cikin kuciya. Wannan kuma kuskure ne, ba karami ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hana wato sallah kamar tsuntsu yana duka ko tsuntsu yana cikin abinci. Khushu'i yana zuwa ne da nutsuwa, ruku'i da sujuda a hankali, ba tare da duka ba irin ta tsuntsu ba, wa iyazu billah. Sannan ka roki Allah ya baka khushu'i. Khushu'i bai dogara da karfinka ba kadai, a'a, kyauta ce daga Allah subhanahu wataala. Ba wai zaka matsa kanka bane sai kai yi khushu'i. Kana khushu'i kuma hankalinka yayi wani waje? A ba zai yiwu ba. Ka roƙi Allah ya baka wato wannan damar, sannan ka yaƙi da zuciyarka. Alhamdulillah. ‘Yan uwa masu albarka, darussa da za mu ɗauka a yau da muka saba ɗauka a kowace rana guda 3 su ne: kafin ka fara sallah ka nutsu sosai na 'yan sakanni, kafin ka kabbara. Ka karanta karatun sallah a hankali, ba gudu. Bai zo a ruwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hada sallah ba, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, cikin sauri. A'a, dalla dalla, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Za kai kanka za ka karasa kanka da su, amma kana sallah kamar ana jiran ka. Wani ma yana sallah, kwastomi sun zo sarrafa mai hankali, wani yana sallah yana kalli, to ba za ka samu khushu in kana wannan ba. Darasi na 3 shine ka tuna Allah yana ganin ka. Idan kai baka ganin sa, Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ka, dan uwa mai albarka. Kalubalen mu kuma shine anan a sallah, dan uwa mai albarka, ka gwada a sallah ta gaba, wato ka gwada tsawaita sujuda, ka yi addu'a da zuciya, zaka ji bambanci.
za ka ji bambanci akan kowace sallah, wato ka tsawaita sujudarka kai addu'o'i da fatan Allah subhanahu wataala zai sami aiki da abubuwan da muka saurara baki daya. Ya Allah ka sanya sallah ta zama daɗi a zukatanmu, ba wai ta zamo gajiya gare mu ba wai ta zamo nauyi ba wai ta zamo kaya ba. Ya Allah ya ubangiji mai tsarki, ka ba mu khushu'i a ibadar mu. Ya hayyu ya qayyum, ka karbi sallar mu. Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.